Wannan tsadar wutar lantarki da aka samu ya jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali sakamakon yadda da mafi yawa suka dogara da wutar lantarkin wajen samun abun kaiwa a baka. Ƙarin kuɗin wutar lantarki nan da yanda ya shafe mu shine ban mu ji daɗin shi ba ko kaɗan. Babban dalili shine a dama yanda muke yi muna biyan kuɗin wutan yana da wahala kasantuwar yanayin aikinmu. Yanzu in aka koma ɓangaren kasuwancin shinkafan ma wanda zai kawo buhu 50 yanzu in ya yi sa'a ya kawo maka buhu 20. Kudin wuta ya zo mana tashi hankali a cikin harkar sana'o'inmu. Sabila da yanzu haka ga yanayin yadda garin yake aiki ma babu shi sosai. Kuma gashi an ƙara mana kudin wuta ana mana barazana kuma wutan ma ba ta zama. Aikin babu shi sosai ga muna da yara ga rashin muna da yara yanzu ni a shago na ina da yara akalla yanzu ana hutun corona virus din nan ma yara sun cika a shago suna nan da sun kai yara 8 ga kudin wuta yanzu ya tsada zama na tashi hankali kuma babu ita yanzu haka ma da muke magana nan da ku. Sakamakon ƙarin farashin da gwamnatin tarayya ta yi akan wutar lantarki, al'ummar jihar Gombe na kokawa na buƙatar da gwamnati da ta janye musu domin yadda ya shafi harkokinsu na yau da kullum. Gwamnati da ya riga Allah mu abin da ramu ce muna neman su sassauta mana tsadan kuɗin wutan nan da suka yi ne kawai. Shi muke nema su mana. Yanzu abin jira a gani shine ko gwamnatin za ta janye ƙarin farashin hasken wutar lantarkin ko kuma a'a.